hasbunallahu hasbunallahu ya malikal mulki tutal mulki Allahu ya malikal mulki tutal mulki Allahu ya tutal mulki liman tasha'u Allahu ya tutal mulki liman tasha'u Allahu ya alimul ghaib ya rahman Allahu ya alimul ghaib ya rahman Allahu Allah karka bar su cancanta zaben nan kana kallo Allah karka bar su doka kanan dabo kamar kwallo Baba Buhari yanzu kana kallo dan sun fi karfin mu Baba Buhari ko da uba akan kai ne fa baban mu Baba Buhari ƙuri'un da sun kai na kansu suka yi wannan Baba Buhari makiyanka ne samkar da ka karɓi kokansu Baba Buhari kansu suke wa kullum sai faɗaɗinsu Baba Buhari kai ne kace talakawa su yi ra'ayinsu Baba Buhari mun zaɓi namu wasu naso su sa nasu Baba Buhari ka gabar su su yi wa ƙasar nan ɗora-ɗoransu Kar da ta kai asarar rayuka har ma zuwa dukiyoyi Allah kana kallo da hasbunallahu Allah hasbunallahu hasbunallahu Allah hasbunallahu zabe ne an kaɗa shi mai tsafta gashi muna ta yin murna abban dai shi ne ya fi cancanta kowa shi ya zaba san rai yau ya sa za a cuce mu Allah kawo mana ɗauki ya Allah ka dube mu hasbunallahu ya Allah hasbunallahu hasbunallahu ya Allah hasbunallahu talakawa sun sako gurgu talakawa sun sako gurgu yan banga sun tare su cikin conclusive sai an yi sake to tunda talaka ba shi da yanci mu ba muna tare hasbunallahu ya Allah tattarwata su hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil Demokaradiyya ce ba faɗa ba tashin hankali ba zai zamto mana fa'ida ba al'umma ake wa wakilci ba burin mutum ɗai ba haƙƙin 'yan jiha a kula ƙuri'a ce ta zama maslaha ina kuke ne hukumomi da masu faɗa akan komi ku faɗakar da al'umma kar ku sake ayo zurbi amma ishe mu karmami hasbunallahu wa ni'mal wakilu hasbunallahu wa ni'mal wakil Allah hasbunallahu wa ni'mal wakilu hasbunallahu wa ni'mal wakil Ya Allah malikal mulki tutul mulka muna gare ka kai ne mai bada mulki ga wanda ka so mu ba mu shakka mun fito mun kana zaben abba gida gida hakika domin mun tabbatar canji muka so a jihar mu duka amma yau gashi mai baki da kunu na sanya cuce mu in har dan mu suke me yasa za su so a kashe mutane in har dan mu suke me yasa za su so a kashe kudade hasbunallahu wa ni'mal wakilu hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakilu hasbunallahu wa ni'mal wakil kanawa ba za su yarda a yi masu wannan ba abinda ake so a yi shi ba daidai ne ba kanawa ƙuri'un su ban ga mai murɗewa ba mutane na so su ce da kai baka kyauta ba wannan zaben mun ci to a ba mu kawai yafi muna ji muna gani za a yi manufin karfi to baba Buhari ka sa amiga mana yafi dan kar da kanawa su zo su bare maka yarfi hasbunallahu wa ni'mal wakilu hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakilu hasbunallahu wa ni'mal wakil Allah hasbunallahu
ta muwa mun ka fito da 'ya'yan muwa maza mata da manyan muwa dan zaben gwani na muwa duk mu mun jefa wa abba gida gida na muwa an ce mun ci zaben mu kowa ya fito murna tsofaffi da yaran mu wancanan kana ɗaki sun shirya rusa zaben mu baki shin mutuncin mu baki shan jinanan mu idan har kun fi karfin mu Allah ga su nan gamuwa ka san da kasiran so ka rusa shirin su ya Allah hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil mai yiwuya kuwa jama'a a gurin manyan kanawa yanzu kuna gani za a cuci iyalan tallakawa kar ko bari a cuce mu har ta kai a sare mu ai ta zubar jini a kanan dabo tushen iyayenmu wannan ba hali na kanawa ne ba kun ji zancen mu mu kalli garin iyayenmu hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu ya rabbi muna bidar ni'mar ka wakil ilahuna taimaka mana ya allahu sarki wakilu hasbunallahu ya rabbi muna bidar ni'mar ka wakilu ka durkushe makiyan mu cikin birnin Kano ya jalilu hasbunallahu ya rabbi muna bidar ni'mar ka wakilu masu san su rikirkita zabe a Kano ya khalilu hasbunallahu ya rabbi muna bidar ni'mar ka wakilu ka rusa duka tunanin su zamo kamar yan gululu hasbunallahu ya rabbi muna bidar ni'mar ka wakilu hasbunallahu ya rabbi muna bidar taimakonka hasbunallahu ya rabbi muna bidar ni'mar ka wakilu hasbunallahu ya rabbi muna bidar ni'mar ka wakilu hasbiyallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu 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 wa ni'mal wakil mata muna kuka ƴaƴa na muna kuka iyaye sun yi kuka maza ma na ta yin kuka al'ummar kanan damo kowa na ta yin kuka suna ta rabon atambobi da kuɗaɗe don a zabe su ku karɓa kar ku zaɓe su kar da ku sai da 'yancin ku abba gida gida namu kwankwasi ya ce amanar mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una rana zafi jama'a inuwa kuma na ta kuna wai yaya za a ce talaka ba shi da yanci balle ya nuna wai yaya za a ce gaskiya ta kau a yada barna wai gashi kirikiri za a danne zaben Kano gari na shin me fa'idar zalunci da murdiya ku nuna shin ina ribar take in ka murde gwamna mai ka nuna kuma ina darajar take in ka aikata makircin ga sauna ya Allah dalla Allah na ya mai ikon dare rana idan har sun fi karfin mu Allah ka fi karfin su Allah ga mu nan gasuwa Allah ga ka nan gasuwa ka san duk akidin su ka san duk makidar su kwankwasi ya ce akidar mu abba gida gida namu PDP mun ci zaben mu ya jabbaru gatan mu hasbunallahu wa ni'mal wakil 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 hasbunallahu
wakilu hasbunallahu wa ni'mal wakilu